Sunana Malam Hayatu Mai Ruhani. Asali na ɗan jihar Kano ne, amma yanzu haka saboda yawon da muke na taimakon al'ummar musulmi, yanzu haka ina Bauchi, Azare, Katagum, bayan Gammande, kwatas ɗin Gammande kusa da masallacin Hajjiyan Damaturu. Insha Allah kuma duk wanda ya zo zai same mu a gurin. Kamar mutane masu baiwa irin naku, Na, ana iya tuntuɓar su ta kamar manhajoji na sada zumunta, na, abin da ya shafi Facebook, TikTok, Instagram, YouTube da dai sauransu, ko kuma lambar waya. Shin malam kai a wanne ka fi kauri? to alhamdulillah ni a kowanne ma insha Allah kuma ina nan. Kaga a TikTok ɗin akwai Malam Hayatu Mai Ruhani TV. In ka tafi ɓangaren Facebook ma feji muna da shi na Malam Hayatu Mai Ruhani TV. In ka tafi a YouTube muna da Malam Hayatu Mai Ruhani TV. Kuma duk akwai lambobin wayoyinmu mun ɗaɗɗora a cikin wannan sashi. Kuma insha Allah duk wanda ya duba zai ga mu, kaga kamar yadda muke tsarin mu, ba mu wannan katin. Kaga kamar yadda muke tsarin mu, idan mutum ya zo mara lafiya za mu cike maka kati ne, domin a tsarance muke al'amarin namu. Za mu cike maka kati kamar asibiti, za mu tabbatar da lafiyarka da duk abin da ke damunka, mu kuma rubuta maka magunguna a jiki da irin aikin da aka yi maka, da ranar da ka zo, da adireshinka inda kake, kuma ma za mu shigar da report namu. Malam, ko da me kake gabatarwa a wannan mazauni majalisi? Na'am, alhamdulillah. Ni dai farko ina ba da magani a ɓangaren iska da maita, kambun baka. Insha Allah kuma duk fannin da ya shafi wannan matsaloli da na faɗa, ko kuma aljani baƙaƙe wanda suke hana 'yan mata aure, Allah ba mu baiwan Allah da muna taimako a kai, kuma Allah yana dafa mana cikin liɗifinsa insha Allah. To malam, ko akwai wasu nasarori da aka taɓa cimmawa a wannan majalisi? Alhamdulillah mun samu nasarori da dama, saboda a ɓangaren hidindimun aikin da muke yi akwai ɓangaren maita da ake saka wasu abubuwan da suka shafi ajiya, wanda in mayu suka tura aljani ya saka, wala dan an zo gurin mu kamar yadda asibiti za a kwantar da mutum a mai operation a cire mishi wannan cuta, to mu ma Allah ba mu wannan baiwar muna yi. Kuma ɓangaren mutum wanda yake in ya zo gurin mu, domin maganin mu muna ba da shi a tsarance, a tsari ne, saboda ko wanda za ga yana da matsalar siga ko hawan jini, ka ɗauki magani ka bashi, maimakon ya mai maganin cutar da take damunsa, sai ya bashi matsala. To ma kamar yadda asibiti take da tsari da doka, yadda sai an gwada mutum an tabbatar matsala ce kaza take damunsa, mu ma nan muna ɓangaren BP ne, ɓangaren Steaks, za mu sa duk mu gwada ka domin mu tabbatar, kuma mu tace mu tabbatar da wani kalan magani za mu baka don Allah ya taimako ya maka ɓangaren lalurar taka. Operation mu maka in Allah da, in dai mun cire ma, nan take ne za mu sa filasta da komai. Dakta ne wanda muke da shi Ruhani, Dr. Salim, da shi muke aiki. Ok, shi Dr. Salim ɗin Na, Ruhani ne. Ruhani ne. Inda yake kuma ba a nan ma yake aikinsa ba, dai Allah ya ba mu baiwa ne, muna tare da shi, yana aiki a fanni da yawa, don har a Egypt ma yana zaune. Egypt. Suna aiki can da wasu bayan Allah wanda Allah ba baiwa, haka yake sosai. To malam, kamar yadda ka faɗa ana iya cire ainihin baƙaƙen iskokai ko kuma aljanu. Shin malam, idan an cire suna ƙara dawowa ne ko kuma ya ne? Alhamdulillah, ka san zamani in a da ne, bismillahi in ka ce aljani ƙonewa yake, amma sakamakon rayuwar duniya Allah ya sa mutane mu yanzu, wasu mutanen mu shirka da wasu abubuwa da son duniya sun shiga wa mutane rayuwa, to su ma aljanin Allah ba su dama sun canja yadda mutane suke da taurin kai da riko da addini. Wasu su ma yanzu aljanin sun zamo haka, in sun zo kukan yi alkawari da su amma su karya alkawari. To a sakamakon haka za mu bayani da kai, dama za mu gaya maka aljanin nan ya takura maka, kuma an yi yana dawowa. Allah ba mu bai wadda in mun tashi sai mu cire aljani gaba ɗaya, mu saka shi a kwalba. Muka saka shi a kwalba, sai a je a samu gurin da yake, idan za a yi shekara 10 ba je an tone gurin ba, saboda wajen fandishin wasu kan tono, kuma idan aka fasa kwalbar to yakan shiga jikin mutum ya haifar mai da illa, saboda kaga ya daɗe a cikin kwalba, to dole ya haifar ma da damuwa. Su wannan aljani ne wanda muka cire shi, kuma muka saka shi a cikin kwalba, amma ba a kai da zuwa an binne shi ba. Allah ya sa kuka zo, yanzu ma muna cikin aikin ne, Allah ya kawo ku, to wannan yanzu muka cire shi.
muka saka shi a kwalba, kuma wannan ya kasance shi cikin ta ma yake tsunkunewa, yake bi ciwon mara yake sa ta da ciwon kai na ciki ya tsunkula duka gaba ɗaya. Shine kuma Allah ba mu dama muka cire shi muka saka shi a kwalba, kuma yana da haɗari ka gan shi. Da yanzu wannan in ka ce za ka bar shi, yan uwansa zai zo su taimaka mai, ko kuma kwalba haka nan kaga ta fashi. Wasu suna gani kamar abun ba zai yi ba, kuma wanda yake baiwa ce da Allah ya bayar. In kuma Allah ya ba mutum to ya bashi kawai, sai dai idan baka da abun ne, in Allah ya baka to ya baka kawai. Kamar irin wa'innan malamai kamar ku masu irin wannan baiwa sukan zaga wasu ƙasashe, wasu garuruwa, jahohi. Malam kamar da ina kai ka zaga? Kai, alhamdulillah, ai malam ni dai gaskiya zan iya cewa da Allah alhamdulillah, domin na zagaya ƙasa 3. Allah ba mu dama mun shiga Nijar, kuma mun shiga har Burkina Faso, kuma mun shigo ta Kamaru, kuma inan gida Najeriya na zauna a Maiduguri, na zauna a Adamawa, kuma har cikin garin Abuja ina da guri, kuma ina da guri a Zaria, ina da kuma reshe a Katsina, ina kuma da reshe a Sokoto inda ake ɗaure mahaukata.